na kuma dole ne a sa min keken dinkin ana san aure ni daya ka dauka na dauka kuma billahi zai lahuwa dole ne a sa mu fresh saboda daura kankara da zobo haka ne ai sana'a ce an rike wannan ko ai rike kuma billahi lazi wallahi tallahi dole ne gidana a sa mun TV da video babu matsala dan bazan je dakin wata kallo ba wallahi tallahi